tafiyar sama sai jirgi, tafiyar kasa sai mota, maganar baka masana su suke da sanin komai. Ilimi haka sai malam mai faɗin haka, malam wasu sun zaka gangan tafiyar mutana daidai. Mai kuke yau ta zato me na tsallake ka fito tafiyar nake ba kyautu maza je ka kaɗau haske. Mai anniya waken abu tambaya girman nan ya gwagwarmaya sa wannan da shiri muka ɗau tafi zaki ka ta kai masafi da wakai ne a gaban maza mai gida. Ka wuce gaba mai gida haziki ne fitilar mutanen gari. Saraki mai abun fahari dawe su akwai adan kawa kafi sai ba kai ruwa. Ibrahim balarabe giwa santuraki kana da al'umma. Nasaraki mai ado da kawa mai kwarjini mai da ruwa. Santuraki mai kyantila santuraki na mamaye jin abu sai ka buɗa shi zaki dogo bari masu mulki mai da kai zai gata ka saba kyauta da bota kai kyau da rawanin sarauta a gidan ku saba karanta bari zan masai mun faɗe sa an yi arziki sannarinsa santuraki ka kalla kyauro baradan da baya da tsoro gaba dai mu je sarki zaki da ganin ka an san sarauta a halin ka san ba karanta Ibrahim balaraba mai ne jibu abu su ta waza sananne lafiya da dawa su iya masaraki dagewa santuraki ga barde santuraki rayya daɗe albiya bai Ibrahim balaraba jibu abu su ta amma ku sarkin sarauta mai yi wa bawa fahimta kayi mashirin magauta waka muka yi wa mulita in mun kayo sa alita ka ba mu baiwa na waka zance ciki za mu saka mun samu mota a waka mun samu mota a waka kai ne ka so haka Allah mai mulka zai zai da sallah zai addu'a ba kasala mun zo gidan babban miji barzan da in yayi wundi sai an ji koda a daji jibu abu sai ta bane na naija iwa tare ka laidanta ku faɗa mu faɗa san wasu ake santuraki ga iwa santuraki ga warge santuraki rayya daɗe abiya dai Ibrahim balaraba jibu abu su